Ya ai da wata rana zan yi irin wata da ya kai aka ce kuma kala wasu abubuwa da me yasa me yasa goga lokacin ma da wuri har yanzu ba ta yawo na tabbata ba za ka fahimci abin da ake duk abin da ya gama na tabbata ne ka cire itacen nan da ce ka samu itacen nan ga ogara 2015 shi wannan ba na 12 ba shi ba wannan na 15 ne na 10 yadda ba amma ina so ka kuma wallahi ba zan taɓa iya san ka wannan oke sai mu bi mu je ni ta dan ƙara gaba kaɗan yawa yayi za mu tashi daga dare Ali to silent da Allah aga muku ai ina kanki wannan zuwa minti bi da Allah bari mu sallan ki jawo surutu kina kama da jikin sai na daura ke a wata kawo ki so kana nan kira SD da Allah zan tura miki yanzu ina kan fara kira da Ro action ba kai na kaman yaya sai ta yi magana guji masoyina an faɗa maka guji masoyina a rayu da wani shine abin da zai faranta mai pick up action an faɗa maka guji masoyina a rayu da wani shine zai faranta mai dakata wannan irin abu ne ki da ke ni kuma ki hana ni kuka idan duk abubuwan da kike faɗi da gaske ne me yasa zaki je ki aikata kuma okay talauci ko babu shi dama a cikin soyayya gaskiya sai kai ga mata dama soyayya gaskiya ba za ta iya dole ba ko ke me kike nufi sai ka faɗa wanda ce pick up action daga nan ce na tabbata ba za ka faɗi abu pick up action talauci dama soyayya gaskiya ba ta iya rike shi ba na ce ki faɗa min mana na tabbata ba za ka fahimci abin da nake amma ina son ka sani ina son kuma wallahi ban taɓa rabuwa da kai ba kuma za ki je ki auren